la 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 shau baya kama da dukan mai kama ko da baka san shi ba biyin madjana ga salaga wasuna shawar ka isne abiyo ka ko ba so ka ba ya makakin ciki wanda shi yake inda ba waki zai gani ba da ba to ba ni da manje kana yin gongoje inda din zani je himmar ka na sa gaba kagararren uba shau bar amaba babin da baba baba da san ka ba shau kai na isa ka wuce disa kana kai kai isa ko isa ba da san ka ba shi shau kai ne gani kai ka gago gani ya ganin mai gani da gani bai gano ka ba bai shau kai ne akwai kai akwai kan akwai kuma kai kai akwai akwai ba da isa ba ka ba kana kai ne sani kuma kai kai sani ya sanin masani ko sani bai san ka ba shau kai ne fita mafitar mafita mai fitar tar fita fita ba ta ma san kanta ba in ka ji ana ai dan uwa karkari wanda zai shi kai ba sai ya dube ka ba ina leke kula bar ba hankula gaggawa kamala ko dai baka san haka ba kai haram ba ta mai ko ciki ko abai gulma na sa amai mutum yayi ba da sanin sa ba ya guyo mulwara mai zakira ya hausa kulura mai alam na sharaba lokaci mai jira a danwa an kara ka zake yin kyarkyara zakara tsara ya kai uba ka'idar rayuwa san ka shine hawa ga hawan yawa amma bai haushe ba muguwa muguwa gurgu ko gurguwa na yi muku ya kuwa in ku fasa ba ku haifuwa bada gida ya tare ta kowane bangare babu dan tsire da isa ya ce ban gaba shawa ne jalabi da fa'in kudubi masu bini ya fi mun uwa uba kwallon sai ka fada shau sai a fada mafadin sun fada amma ba su fade ka ba rikicin duniya shau kai sun kaya abin ka ne shirya baya ba curba sai da kai barhamu ilimin malamu garkuwar kalamul faida gaban na gaba girmama da girmama shau baban kama ko kama na kama ba a ga kamar ka ba sai da kai zai marayi kayayi masu yin natin amma ba su yi ka ba maganin damuwa kana sa damuwa damuwar damuwa wani kawai dame ni ba ka kamar anbiya garkuwar asbiya asalin auliya gausi ba gaushe ba kaliyar ta dahu ta zo zan ta dahu dahuwa ta dahu ka dafa mu gaba gausi za mu je inda je ba ta je ba mu je tunda kai kai je abinda ba a san shi ba mai san shau ne ko ya gano shi ne ko ko ƴaƴan shi ne ban ji ban gano shi ba mai san shau ne ko ji ko kin shi ne ko ko matan shi ne wallahi ba dai kauna ba mai san shau ne ko inda ya faru ne ko makarar
sene ko zuwa har gaba in ba har ka fada ka fu ba wanga da baka haifu ba da baka san kanka ba fadan bara amma ba ba za ai wani ba wannan ba san shi ba gausu shu ma gaba kariya ne mun fada za da gausu luda bare ba waje da na gaba fa gaba ya katame duniya ta jagume ciwon wasu ya kume sun fama jaruba daga soshe ma daga ka soshe ma an yi tana an gama mai yabo bai fara yaban sa ba ladabi dole ne a gaban gausu ne da ko baban sa ne ko da baka fahimce shi ba ko ina shawu ne mu fada dole ne ko da mai kinsa ne kai baka jiyo irin shi ba in sama ta dawa zo kuma sarin gizo yanke hukunci zo ka zo alkali ban zai rubuta ba ba ya karshen tadi ba mai mahadi mahadin mahadi ban ga mai ne baka ba masu san zuciya na kuma na gaya shawu ne gausiya ba mai ja in ba aure ba kai martin aba suba be zan fita suna ya fita sunan zati ya fita ba gane sawayen ka ba to abu ko an giya an yi da walkiya ku ƴaƴan tinkiya masu san su ga kukan mu gaba mun rike rabana ya isar ko ina in ya so kana mu je gaba in baka wadi ba shawu kai gabu ne kuma gabun gabu ne makajin gabu ne ga gaibin bata san ka ba sarki na ya wuce masu tsaye kuce ko maye za ku ce cewar bata ce shi ba in da daga ya dari lamarin lamari iriri iriri shehu bai auru ba ba a san shehu ba shehu bar hamari kaga ji da na ciki sanya na waje aki san ka ne mallaki ban ji motsin su ba lafiya saidi kakure adadi madadin madadi baya ba babu ba ko ina shehu ne mai gani zo gane ya kaga ne shi ne ko ko baka san shi ba Aisha rai ke aka magana take karkace yake ni ma haka da ji mu je gaba darasin malamai kitse aka ce mai kariyar ku munafukai san barhama bai zamto ruwa ta zuba yanzu ba jiya ba gobe ba gaba ba baya ba a ciki ba waje ba sama ba ƙasa ba gabas ba yamma ba arewa kudu ba akwai ba babu ba shugabar hamani alhamdulillah to ya mu mitil wara la safiya kira ɗan wannan da'ira ba za su taɓa yi maka shirku ba lokaci ya yi dai masu ga'irin da dai kun ji kunya wadai da ɗan da ba za ya bushe ba ba na san magirin gausi ko maye ka gani bar shi nan a cikin sa idan baka san shi ba kariyar wani dan iya ya samu cikin wuya san shewe yake waya a gara ba ta bar mu da gori ba ya tambalwara ya awwala akira ya batil zahira ba iko in ba naka ba kai ka san kanka ma ya fi kai sai kuma munin da ka gamu ma ba mu san wani in ba shewu ba rugugin zamani rudanin zamani lalatar zamani sharrin ku ba zai rude ni ba ƙaryani to kun da sa kun zuba amma ba mu dumbai tashi ba in ba ku hankaltuwa sai yaushe ne yan ƙwalu ba shashiri da mu shawa kula da mu ka zamo jin mu ganin mu ba dan halin mu ba shawa kare mana a rayuwar mu ta ko'ina mu da kai muka jingina domin gumare mu uban uba dan Ali si sana himmar ka mu dangana dan sarki sasno su na barko ba dan yanzu ba to dan jawati ku ya gausi tsare mana zuciya tare mu ga shan wuya domin mu shiri ka wuce gaba misanin awali dan harajimu na Ali yan mai bada mu awali malam te ja daga bangawa shawu dan sarabu dun ga yun za malumu dan mai je ga kai da mu dan shawu musaddiqin ba ka turu gani shau wannan zamani bar mu da kai aka sani dan mai wasa da mu je gaba ina da daga kai kun baba shakura kai sharin daure
da akai isa ka gujini ba oh my god da uban mu ne a gombe dangane shewa bi ba mu ne ban wanci shewa min ba ya ni yakin ya baba da min ya abin da fati yau mai ne sai da baki bani ba to da fati ya tata ne imtihani na girman sa ne ya bayyana wannan haka ne sai da baki gannu ba ku je maki dalibi dan makaranta saibi baku babu wani kwaron mu bai dame ni ba aban shaidona ne in sa kafar ne shaina aka ne canji ba ai har gaba osi akula da mu arfa baban mu da masoya duka mu da dan balalo ba mun bar shi ba mai yabo bai saka ba shau bai taba mu wani ka ba wanda kai babu ba Ahmad Abdullahi ba Hamani Hasbul Muhaimin wa Hasbul Waki Hasbul Qadim Allah wa Hasbul Waki Subhan Abu ya fazu ma yurwado wa laysa lil abd suwa wa mudo yan tasartu in la le maglubo wal dafa hul kafe li masubo nasiri ya nasiri ya nasiro wa karadu innaka al gadero ari ya na innaka al muredo ولا يكون غير ما تريد أدلو بيتر كيف تقعر المريد وكيف تنزل له ما سيريد لتنتج من العدو هنا وكزو إنه يعددينا نتبك من أساري ليادا وقد بقى وأدمن الإنادا أكون كالا ومقرا عليه مدرس وهو ما لديه وتؤذني يا سؤلي وزدلي خيرا وتسر المجل وسر ميرا لمن زلل ومن جال وسندا ان ابني امر دعوت سمدا اسعر نصرا قريبا يكفي كل الاداء والعود هذا ما كفي متيني يا متيني يا متينو بك استجرت عيس ما اكونو يزو بيدن داري عند إيفا إيفا لم يغوي عن شام ولو خفيفا هاي اللي ملا ملا ولا تحولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيل يا وكيل يا وكيل أنت الذي تسمع ما أقول كل الذي نلبت منك أجل وإنما أخرت لم تعجل يا ربي يا ربي يا ربي بالمحيل ثم آثرا هم الذي قربه ونسرا يفسليا على المكتاري وآله وصحبه الأبراري ربي سليا على المكتاري وآله وصحبه الأبراري لا إله إلا الله لا إله إلا الله شوكا سني وبن فدا ما با انا ركا اري بن تبي مت تمكا با شيو كا سني كا سني وبن فدا ما با انا ركا اري بن تبي مت تمكا با كدا مغجيا كدا مغجيا اه غودي